So amma kana ganin mutane na zargin cewa 'yan mata da suka zo sababbin zuwa sai su zo su fi waɗanda suke cikin industry ɓangaren dattijai ko maza kuɗi cikin yanzu sai a ga sun sai GLK. Kai a matsayin ka na producer kai kake tallata su. Na ce kaza. To abin nasibi ne ko? So ni dai wallahi ni dai ban san me zan ci ba. Tunda abin da yasa ban san me zan ci ba to ka ce akwai wadanda wai sun dade a cikin masana'antar. To yawanci za ga wasu mai bi ko kyauta ne ake ba su ko kuma dama suna da kuɗin ko kuma kuɗin da suke samu ne arka suke tarawa suke siya. Kuɗin ya isa. To wata ai wani zai iya garin ta ba ta kyauta ya ce kawai tana burge shi fadin ta ne ba ta kyauta. Tunda a cikin jaruman ma akwai wadanda an ba su kyautar mota. Su kuma mazan ba wanda yake ba su kyauta. Mazan ai kaga namiji on your own. Sai dai ka tara kuɗin ka siya. Sai dai ka tara. In zan yi film ina Alinu ne zai min directing. Zan nemo mutane su saka kuɗin su wani kuma ni zan saka amma wai a hakan fa in ka ga makiyan da na tara a lokacin in ka ga wahalar da na sha a wannan lokacin wallahi wani dan shegiyar ma yana cikin film din amma baya so film din ya baya sai film din ya nasara to ai wannan shine masu kallo ku sani kai kuma duk kana ganewa wallahi masu kallo ku sani akwai jaruman da ake saka su a cikin film ma a masana'antar Kano amma wallahi film din ma so suke faɗi suna nan in zan ma wata tambaya musamman ni ma abocin kallon fina-finan ka ne kwanaki na kira ka nake cewa me yasa yawancin films ɗinka sai na ga actors ɗin yana zama same faces na wannan film ɗin Balaraba misali sai a ga actors ɗin da actress ɗin same da wani film ɗinka so yana confusing mutane shi wannan abun yana da la'akari ne da alaƙa ku da actors ɗin ne ko kuma menene shi kuma wannan wallahi da wala tun daga kan labari fa ake shan wala ki kira ai ni yanzu na ji labarin na ba Binnu ya mun labari bakwai na sha wala to kaga dai wala da ka sha to ni in na ga ma wala da na sha episode bakwai ba matan gida kudin da na kashe ina jin ba a taba yin script a Kano da mai tsadan matan gida ba ka tambayi Binnu zai ga maka nawa na bashi ba a taba yin script wallahi a script din matan gida in total gaba daya abinda na kashe ya kai kusan 10M a story season 1 and 2 a script tsakanin kuɗin da aka biya marubucin da kuɗin ma da na dawo na sake cewa zan bashi in ya gama a kwana kaza da hotel da na kama da ƙara gayyata wani marubucin da zai ƙara taimaka masa rubuta labari in ka tambayi Birniwa season 1 and 2 na matan gida mun kashe 10M akan script kawai so ana shan wa za ka gafa a cikin masana'antar kai yake kwaikwaya wai amma kai yake wasa me yasa haka ne wani yake so ya zama ba wallahi haka ne wani za ka ga gaba ɗaya shi mutum rayuwarsa ma kai ne madubin shi amma kuma kai yake me yasa haka me kun ya kwaikwaye ka a me wane yake ya ga hanyoyin da ka bi kai nasara wallahi a cikin masana'antar film za ka iya ware mutum 100 kai suke so su zama kuma kai suke wasa da aka bayar a 2015 na Project Art 2015 ne an ba da tallafin kuɗi aka ba da wasu suka je India ina ga a lokacin akwai few mutane ko 10 ne producers da suka je India wasu suka karbi kuɗi miliyan 8 10 ko har 20 wannan abin bai dawo abin da gwamnati ta yi kokarin yi shi